a dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina bacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama tana aure. Na sanya ya zanayi aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri ba komai riba ne. Allah fadani ya Allah, Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani rudani mai kama da garwashi, dangin mijina sun sani tsari, a kyala matar aure ta yi zama tana aure. Na sanya ya zanayi aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri ba komai riba ne. Allah fadani ya Allah. Kai yaro, zo nan. Je cikin gidan nan kace ana kiran malam, kaji? Assalamu alaikum. Kabir lafiya ko dai sakon da an ka wasu ka kawo min ba nawa ba ne. Malam ba haka ba ne, alfarma na zo nema a wajen. Alfarma kuma Kabir, wacce irin alfarma ka zo nema wuri na Kabir? Malam in dai zan samu abin da nake so wajen ka, insha Allah duk abin da kake so zan yi maka, sannan kuma insha Allah bana zan biya maka kujerar maka. Kabir, doki ma ka samu ko minana in ina da iko da shi insha Allah ka same shi. Malam auren Jamila nake so ka bani. Malam kuma insha Allah duk abin da za a yi game da auren Jamila na dauke, ko mai za a yi ka sanar da ni insha Allah zan yi tun da game da auren Jamila ne. Kabir, ina mai baka hankuri, Jamila na mata mishi. Malam duk abin da ya kashe zan biya shi har in kara mai. Kai da ka taka Kabir, ba ka ji abin da nace ma ba, nace na yi ma Jamila nace. Malam ka fahimce ni, sano ake ba mutum yarinya kuma a karɓi ta, musamman in bayar hannu da shi, sannan kuma idan aka ba shi kuɗi aka ƙara mada abin da ya kashe sai je ya samu ta aura mana. Ni ba ƙaramin mutum ba ne, wannan abin duniya ka juyawa ta shi ka bani wuri. Ka sani Ibrahim shi ne mijin Jamila matuƙar ba ta ba. Da ka malam kada ka manta mahaifinka shi ne Alhaji, ba wanda bai san shi ba wannan karatu. Na aza ƙarunan wancan lokaci na, Kabir duk duniya kwana nawa ce, balle abin da a cikinta, Kabir ta shi ka bani wuri. Mutane suna bani mamaki akan biyan bukatarsu, ba su damu da kowa da ya rasa ba. Kai, wallahi son kan mutane ya yi yawa. Subhanallahi bai gida. Lahiya ka shigo kana faɗa tun da dai ni na san ba halin ka na bane ka waruwa. Shi wai na miki sallama. Ina ko kai sallama mallan?
tun da ni dai na ga ka haɗo min kana ta haɗa ka shigo da kici lahiya. hankuri raina na ɓace. To me ka waruwa? Wai wani yaro ne ɗan gidan Alhaji Mai Dala ya zo in bashi auren Jamila. To mai gida in jan da ka bashi. Ya zan bashi don ke san na ba Ibrahim aurenta. Wallahi ba ta yi wa malam ni na bashi. Daman dai ana riƙe mugu kayan a samu na ƙwarai. Ƙarya shi kai. Ƙarya ni kai? Bari in haɗa maka malam yadda kake da haƙi da ita haka ni ma ina da haƙi da ita. Don haka aure dole sai na bashi. To tun da kina da haƙi da ita sai ki bashi ta magani. Wallahi ba ta yi wa malam. Allah ya raba yarinya zaman ƙauye ta koma birni a ce ka nuna mata ka ce wai saboda Allah ya nuna mata asara da bakin ciki. Yanzu in tambaye ka saboda Allah ya an kai aure ga malam dan shaye ga dan burodin ga duk da ni duk ta henda take sai ta dan hado mana da yan jami'a ne in ka muka kai maka kwashi naka rikiti ba wallahi bai yiwa a ce da ka kashe ni da wahala ita ma ka ce a kai ta can ita ma a kashe ta da wahala. To ni ke son magana guda na kai. Sannu littafi. To za mu zuba mu gani. Mu zuba ne mu gani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Awali ya aka yi? Daidai Iro, wurin ka na zo ina son in yi maka wata tambaya. Ina jin ka. Iro, don Allah ina ka samu kuɗi na ga sai aiki dai haka. Awali, ko ka fara zargina ne? Kada ka manta, dare ɗaya Allah ka yi wakili. Karkare na min wayo Iro, da ban san ko kai waye ba, da na ce ko ka shiga wata ƙungiya. Ka fi kowa sani, don ka san ni ina da sana'a kayan miya. A'a Iro, a ji maganar kayan miya Iro. Don Allah ga mai ina ka samu kuɗi. Wai kai me yasa dole sai na gaya ma inda na samu kuɗin nan. Abin da aka so duk lokacin da haka wani abu sabo a cikin ku ka yi bincike ka sanya abin yake don gudun faruwar wani abu ko kuma ka kauce mazargin mutane. Gaskiya ne Awali, ka san Allah ya kaka ta rasuwa. To gadon ta ne aka sayar aka bani don in yi hidiman aure kuma in canza sana'a. Masha Allah, gaskiya na ji daɗi. Allah ya sanya alhairi. Amin Awali, yanzu kana iya tashi mu tafi ko? Yanzu dai na ji magana. Kana ce min dare ɗaya Allah ka yi bature? Daddy, dama maganar aure ce nake so na gaya maka. Tawa mai son. Dad, tawo mana. Ok, sai yanzu kaga dama kenan. Dama tuntuni ina gaya maka ya kamata ka fidda mata ka yi aure. Sai yanzu kaga dama kenan. Ba haka bane Dad. Ka samu wadda kake so ka aura ne? Eh Dad, na same ta. Sai dai gaskiya akwai matsala. Wace irin matsala kenan? Na yi magana da mahaifinta ya ce na mata miji. Idan kana son ta, ya zama dole ya baka ita. Da yawa ta do a ƙasar nan. Dad, idan malamin nan ce da ka ba zakka na kai mai kwanan baya. Ya zama dole ya baka ita mai son. Zan tura a tuhumin da shiya. Bai kamata a ce yana ƙaramin mutum in je neman aure a wajen shi ba. Sai dai in tura a tuhumin da shi. Ya ba da aurenta. Ina godiya Dad. My son ya zama dole in saka farin ciki don kai kaɗai Allah ya bani. Kwantar da hankalinka ya zama dole ko matarsa kake so ya sake ta ka aura balantana yarsa. I love you so much Dad. Thank you my son. Talaka ne ba wata tsaya ba. Jamila, na da an ka ce mai haƙuri yana dafa dutse. Yau saura kwana 8 a ɗora mana aure. Sai na ga abin kamar a mafarki. Duk abin da aka yi addu'a aka yi haƙuri ana cin nasara zuwa gaban insha Allah. Haka ne, yanzu abin da ake ci. Baba nake jira ya dawo daga birni in turo da sadakin ki. Ke ga ke zama amarya.
ai da malam na bari ranar da an yi da shi ɗan kasu. Subhanallah, Jamila, ya zaki faɗi irin wannan magana? Dama ai ina so in ji abin da za ka ci. Ai ka san ko ni ban goyon baya a wa wani gulli. Na ji, yanzu dai ni zan koma. Dan na bi 'yan aiki a gida. Tau, an gaishe ka sarkin zuwa. Ba dole ba, aure aka ce fa, cikon hankali. To, na baki lafiya. Sai na Anguwa, wasu mutane suna bani mamaki yadda sun kansu yayi yawa. Malam, abin ba a ci a komi wallahi, sai dai a ci Allah ya sauwaka. Mai anguwa, na san ka san Alhaji Maidala na sabon titi. Wancan da cikin biri Malam Sani? Shi fa ɗansa ne ya zo neman auren 'yata Jamila. A wajenka? Ita ha Jamila. Malam Sani, yanzu da ya ka bashi, don na ji an ce bana miliyan 3 ya rabu. Gaskiya Malam Sani, wallahi Allah ya kawo ma canji. Mai anguwa, ka mance da nawa Jamila miji. Ba dai ilo ba. Shi fa ko. Malam Sani, Allah ya kawo maka mai arziki, kaka ɗauka ya ka ba matalaka. Kai da ka ta mai anguwa, ni fa abin duniya bai san cin alƙawari na. Shin bari in tambaye ka, ba tare da kai an ka goron iro ba. Wallahi ni Malam Sani wadan faɗa maka abin duniya da ka gani, wallahi kowa ina sauya ma. Mun faɗa maka Allah ya kawo maka samu, ni in ka samu ai na samu. Haka ce. To gari ka diya da garin shi fa. To yayi. Kai bushi ni bushi. Wallahi ni game da abin duniya ban da tabbas. Ba mu Allah, ni dai ba haka nan nake ba. To dai Ni ina nan akan gaskiya ta gurata. Babu ruwana. Ni wallahi ban faɗa ba, bari dai Allah ya sauka. Amen. Malam Sani, a binciki yarinyan nan a faɗa mata kowane matsayi ne ta zaɓe guda. Wanga ha mai arziki na duniya na gidansu wallahi kika faɗa ma ga wanga maciyaci na kasan nasa wanda a shi. A haka ta gani tace tana so, don haka iyaliya ta ce ya mata, ni yayi min, don haka arziki na Allah ne ka sani. Don haka ni kaga tafiyata. Dan ba da hake wani iri ba, arzikin gari aka bi ruwa a jallo, kai Allah ya kawo ma har gida, ka ce baka so, to ka san da garki iya. Aka cin min masarauta wallahi, sai na ma hukunci wallahi.